sanata dakta Ahmad Lawan dawo dawo. Sanata dakta Ahmad Lawan dawo dawo. Yobe ta arewa mun tsaya a ENPP, sanata dakta Ahmad Lawan dawo dawo. Yobe ta arewa mun tsaya a ENPP, sanata dakta Ahmad Lawan dawo dawo. Yobe ta arewa mun tsaya a ENPP, sanata dakta Ahmad Lawan dawo dawo. Yobe ta arewa mun tsaya a ENPP, sanata dakta Ahmad Lawan dawo dawo. Bari na sa sunan gwanin da bai karewa, wahidin ahadin wanda bai biɗa kowa. Da mari in an sa kaza a san dacewa, salama da salati ga wanda ya wuce kowa. Ahali da sabon ba su rike shi da wasa ba. Yobe ta arewa mun tsaya a ENPP, sanata dakta Ahmad Lawan dawo dawo. Yaban gwani tilas ne ba ni na fara fada ba, in ka jiki gudu to sa gudu ne bai zo ba. Shi wanda raba inda ma ba zai zaga ba, ya muna alkhairin kiwaye bai mora ba. Yobe ta arewa sannatan bai ya butulce ba. Yobe ta arewa mun tsaya a ENPP, sanata dakta Ahmad Lawan dawo dawo. Sai mai leka gidaje kaga gargasa, zuma farar sata kowa na sanya lasa. Mai bayar aliyama dubu gani na matasa, gani na kowa gamji kana da ɗimbin rasa. Sanata dakta Ahmad Lawan hana ta banga. Yobe ta arewa mun tsaya a ENPP, sanata dakta Ahmad Lawan dawo dawo. Yobe ta arewa yau musamman har mata ne, wanda ya zama jirgin fitan marumin kaye. Sanata dakta Ahmad da ya wuce kaye, mun tsaya bayan ka ba wani waye waye. Dukiyar da ka maimaita mu ba za mu canji ba. Yobe ta arewa mun tsaya a ENPP, sanata dakta Ahmad Lawan dawo dawo. Da barewa ai kunkuru ba zai dacewa, a fagen tsere ai jaki ba za ya iya ba. Da sadoki mu kan ba za mu ɗauki rago ba, barbatu na abola ba zai gini na gida ba. Sassaƙa sara gamji bai gasa tokowa ba. Yobe ta arewa mun tsaya a ENPP, sanata dakta Ahmad Lawan dawo dawo. Sanata duk inda kake al'umma na taro, yan halinka ya sa yau ka zamo tauraro. Zuciyarka da tsafta don haka baka tsoro, dukkanin maƙiyanka da sun ga katin karo. Take sai su ɗama wuce ba za su samu sakewa ba. Yobe ta arewa mun tsaya a ENPP, sanata dakta Ahmad Lawan dawo dawo. Gaskiya dokin karfe ita take haskaka, tun da ka zamto sanata muka bari mu koka. Mun ga alkhairai ba su kidayuwa da zuwanka, dukkanin ɗana laga ayo ba bai kushe ka. Ka rike mu amana zan si ba kai mana cutawa. Yobe ta arewa mun tsaya a ENPP, sanata dakta Ahmad Lawan dawo dawo. Yanzu domin matasan maka cire su a kunci, ayyukan da kama su dukansu sace abinci. Wasu masu huta jikinsu kaya halacci, mai tsaya na to ilabin mi sai kaji. Dan halaka tamkar ka ba za mu yarda ya kubuce ba. Yobe ta arewa mun tsaya a ENPP, sanata dakta Ahmad Lawan dawo dawo. Baka cika cici mu mun riga mun canka, mai kama da zuwa tun da farin mu muka aika. Jirgi ya ɗauka ya har jama'a ya ɗauka, wanda bai jagora irin nasa da asirka, wanda har yau ɗamara ta alkairi bai kwance ba. Yobe ta arewa mun tsaya a ENPP, sanata
gora gaba yayin daci sam idan mun lura mun amince manyan muka gari yan yara ba mu bin yuyu muna da dakon fara wanda ba dan shi ba zan su ba za mu ga canje ba. Gobe ta arewa mun tsaya a ANPP sanata Dr. Ahmad Lawan dawo. In ka ci kira lalle akwai abin da ya faru yau ba ta arewa mun sahu mun jero yau maza har mata kiran ka duka mun taro ka wuce kai gaba bayan ka yau mun jero in ka kyale wa mabarnata ba za mu ga daidai ba. Gobe ta arewa mun tsaya a ANPP sanata Dr. Ahmad Lawan dawo. Har ubanni na ƙasa suna yabawa gunka har da malamai suna ta yin du'a'i gunka mai bade mai macina suna ta masan barka mai unguru mai sifari sun yi masan barka mai karasuwa ya ce zaben ka bai zama illawa. Gobe ta arewa mun tsaya a ANPP sanata Dr. Ahmad Lawan dawo. Hakimin ja kusko yana yi masan barka hakimi na kacin lariya ya ba da halinka sun yaba wa hidimar ka har yawan kwazon ka ba mu kokwancocin da manya sun shaide ka ba abin da za ka yi riko a ce bai nasara ba. Gobe ta arewa mun tsaya a ANPP sanata Dr. Ahmad Lawan dawo. Mai gidan ajiya Maryam hadimin talakawa mai gidan ajiya lailagin shiki dan baiwa sani ya sha ta za jirgin fitin talakawa kin wuce takwakin wuce kadawa ka zamo mai kifa da sun buga ba su kadawa. Gobe ta arewa mun tsaya a ANPP sanata Dr. Ahmad Lawan dawo. Ga masaje 'ya'yan halak suna bayan ka tunda ba sa son tallaka su gan sha'awanka wanda daɗi da wuya suna cikin tafiyar ka wanda ba sa kin ci gaba ga al'ummar ka a dare rana suna tabin ka ba dan nairawa. Gobe ta arewa mun tsaya a ANPP sanata Dr. Ahmad Lawan dawo. Da badai lokal dan manzana yau farawa jaruman tafiyar nan da ba su yin kaucewa da malar fama tun da safe sun ɗaurawa kamar su honorable siraja gwarzon kowa da honorable musa gamce da ban yi butulcewa. Gobe ta arewa mun tsaya a ANPP sanata Dr. Ahmad Lawan dawo. Da honorable usman barau da baya zamba da CSA malam garba mamman babba alhaji dan iya mai gulak ba zan mance ba sun nabi karfi ma tafiyar su ne a gaba har da alhaji baɗi sana gaba ban tsari ba. Gobe ta arewa mun tsaya a ANPP sanata Dr. Ahmad Lawan dawo. A sauran tafiyar na ga alhaji abdala ba zan mance da honorable bukar dala honorable adam hamza dalla da kuma sabu bade gwanin da shi aka talla gobe musa da gwana gamba baka miki hana gaba. Gobe ta arewa mun tsaya a ANPP sanata Dr. Ahmad Lawan dawo. Jaruman ja kusa kokuna da kishin tafiyar sanatan nan gwanin mu mai kyan aniya honorable waya da gari gwada so mai gayya honorable ya kwamishina ka wuce jayayya da alhaji ma ni girgir malubin tafiya babba. Gobe ta
zan fama da oga umar muguran mai halin girma alhaji babu kobo idan da ko ba mu je kasa ba. Wata arewa mun tsaya a ANPP sanata Dakta Ahmad Lawan Dauda. Kula maga samu wuyar aiki ba a soma ba ga malam barka bai ci amana ba alhaji dona bai yarda da zalunci ba malam gagi bai yarda da ha'inci ba alhaji usman nan gwanin da bai yi butulci ba. Wata arewa mun tsaya a ANPP sanata Dakta Ahmad Lawan Dauda. Jibira usman shakwaram niya kake babba honorable saje ba za a je ba kai ba Musa Ali ta galiba ka zamba ka rike sanata da gaskiya ba kai sharri ba dan alakai mana mun gani ba kai yi butulci ba. Wata arewa mun tsaya a ANPP sanata Dakta Ahmad Lawan Dauda. Da bashiri jaudan walag da ban canja ba tallan sanata ba inda baka zaga ba bashiri jauyo ban ba ko ne shi ba sanadin sanata ya zama dan gida babba da takarwar da ba ma gidige a sikeli ba. Wata arewa mun tsaya a ANPP sanata Dakta Ahmad Lawan Dauda. Sifari da akwai maza na ANPP alhaji zange da ka fito ana da fifi Abdullahi sarki idan da kai ba haufi honorable abani gamba mai cin zarafi da honorable alhaji hassan gagara gaba. Wata arewa mun tsaya a ANPP sanata Dakta Ahmad Lawan Dauda. Alhaji zakariya mai malar sayayye da alhaji bashir yusuf fara mai rinjaye tafiya inda ido ko ba a yin tawaye zaɓe ko da gobe ba mu tsoron kaye wanda duk za ya fito ba zai ganin makar koma. Wata arewa mun tsaya a ANPP sanata Dakta Ahmad Lawan Dauda. Hadamanmu na unguri da ku ba zan manta ba honorable bala halada bai san tsoro ba alhaji abubakar abu ta baya gaba alhaji musa bulama bai gudun daga ba da tsayayye walin shati bai ta amana ba. Wata arewa mun tsaya a ANPP sanata Dakta Ahmad Lawan Dauda. Alhaji ta yi baka lama duku hana karya da honorable mirwa dodo ga masu hamayya da kwamare da bashir jahir a sau na daya da sa'awwal dogo da ya wuce jayayya guru ANPP ba a kai mu jama'a ba. Wata arewa mun tsaya a ANPP sanata Dakta Ahmad Lawan Dauda. Haka mamacin yau aka da mu ba dama injiniya baba gana a macine na himma honorable babu bukar macine na hidima ga honorable idris macine ingarma da mustapha kanna dan halar da bai yi yana ba. Wata arewa mun tsaya a ANPP sanata Dakta Ahmad Lawan Dauda. Jama'ar sanata sun wuce wa aiki daya faɗo sa a waka dukan sini na yi ƙarya sun yi mana afuwa dukkanin ku masoya sun yaba wa alkhairun ku da kyawun niyya tafiyar sanata Ahmad Lawan ba ku